Sariya. Na'am mai gida. Na gama shiryawa ta. Kamar yadda ke saba dai. A cika da haƙuri. Dan na san ke mace ce mai haƙuri. Duk yanayin ayyuka na kin sani kuma babu abin da zan gaya miki. Yanayin ayyuka na kin sani ba sai na ƙara gaya miki ba. Yanayi ne wanda na tafi bana dawowa kwana uku kawai kike samu a tare da ni. Gaskiya ne. So kwana uku nan a cika da yin haƙuri da su dan Allah. Kin ji ko? Insha Allah. Kuma na gode da wannan yaban da kai ma Allah ya saka da alkhairi. Ni da guri na guda ɗaya ne ka kula min da kanka. Ka ga da kake sa ƙananan kayan nan kana fes to wallahi wata in ta ganka sai ta kasa. Halimatu Sadiya yanzu akwai wata fuska da zan gani mai kyau da ta wuce wannan fuskar kwaya daya? Ai wannan fuska ita kaɗai ce fuska wacce nake gani na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Don haka in na fita duk fuskar da zan kalla ba ta kai wannan daraja ba. Ma kin san ba ra'ayina bane haka. To na gode Allah ya saka da alkhairi. Ai haƙuri. A ci gaba da ibada kuma kamar yadda aka saba na san ki wajen kokari wajen ibada. Kin ji ko? Zan koma in Allah da ran Friday as early as possible zan dawo. To ubangiji Allah ya kai mu. A kula. Insha Allah za kula. Mu je ki raka ni dan na ma fitar da mota tana waje. To mu je ta kama. Halima! Halima! Ka ji 'yar wulakanci dalla ana mata magana tana jin mutane dalla.
Ana miki magana da Allah kina mutane wani wulakanci da Allah. Kin bar mutane duk sun zo da yin wasu kawai kin basu. Ina abinci na? Abincin ka yana kicin. Shine tun ɗazu amma ana miki magana kina jin mutane. Ki haƙuri Muktar bacci nake ne. Daman dole ki je ki bacci tunda gidan tsoho babu nan ko an samu AC da fanka dole ai bacci ai. Sai kike magana ai. Ka ji da abin da yake faruwa. Wallahi idan Muktar yana cikin gidan nan ko kuma ya shigo babu abin da yake yi. Ya shouting, ya zage-zage ta ihunsa. Ya faɗi abin da ransa yake so. Sai na ga gaskiya ya kamata in same ka gaya maka abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan. Tunda na san kai yayansa ne, to dole za ka faɗa masa ya ji. Halimatu Sadiya, ki haƙuri, ki ci gaba da haƙuri. Abin ya bani mamaki. Shi Muktar ɗin ne da yake ɗin irin waɗannan abubuwan? Wallahi ni ma na ɗauka komai da wani abu ne ke damunsa ne sai na ga. Shikenan. Na san matakin da zan dauka a kansa. Karki da zan same shi zamu zauna da shi. In ji me dalilin da yasa yake yin haka. Idan aure ke so yayi auren sa so ya kawo ya ga mun zai aure matar da zai kike so ga wurare nan da yawa sai in bashi waje ya zauna. Amma ina amfanin ya zo daga takura miki haka. Damuwa kai maka ya hakuri da na faɗa maka. Zan same shi zan zauna da shi. Ya ishe ni abin da kake ya ishe wai kai Muktar duk waɗannan abubuwan da kake karanta nan ba a gaya min ne ana fa gaya mu ka san matsayin wannan abu nan wace ce wannan ka san dai mata tashi ka san tana da iko da wannan gidan tana da iko da wannan gidan kai kokari na ne na kawo ka nan gidan ina ciyar da kai ina shayar da kai ina tafatar da kai wajen komai ba dan karfa maka asiri to wake baka abin da kake ci ba ki ce ba wannan wulakanci ne da rashin mutunci a ce kuma ka rasa wacce zaka me kuka kyautata mata kullum sai ka rinka saba mata kana mata abubuwan da ba su dace ba look Tara it has come to a conclusion ya zo karshe kan ka ƙara min irin wannan abu in kuma ka ƙara gaskiya ina mai tabbata maka da cewa zan iya saba maka zan iya bata maka to ai a gargashin ka nake amma ni yanzu yaya ma kwata-kwata ni ai ban san abin da ne bane duk wannan abin da nake ji ana ni to ai ni ban san ma me ne ba kwata-kwata dama ba za ka san me kai ba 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 amma na gaya maka ne ka sani daga yau wallahi in ta ƙara gaya min makamancin wannan abin da kai wallahi sai ranka ya baci wallahi sai ranka ya baci a wannan gidan Allah wallahi kai haƙuri abin duk bai kai ga haka ba ni na faɗa maka ne ba wai zan haɗa ka da kaninka bane ba dan Allah kai haƙuri ka bar zancen nan ba wanki ki bashi kanina ne ina da dama a kansa kuma dole in gaya masa abin da ya kamata kuma dole ya umarni na ko yana so ko baya so ke kuma dole ya girmama ke baki mutuncin ki dan haka sai wannan shine dokata daga yau abubuwan da kake wata ka janye suka daina kuma kai biyayya tare da ita domin ya kace ni take aure ba kai take aure ba lokacin da kai aure zaka iya zuwa kai ma ka ci naka gashan na kai maka wannan tiken ai hakuri wanda lalacewar zamani ma wanda lalacewar zamani wannan rena hankali ne ai ke a matsayin makoki a gare shi dole ki yi umarninki dole kuma duk abin da kika ce yayi da yayi amma ban ga dalilin da zaki sai rinka zo yana cusa miki da ciki kina koye mun ba sai da kika abun yayi yana da mai karfi sannan ai shi madan ba shi da auren ne da magidanci ne ai ba zai haka ba kai hakuri daga yanzu in ya ƙara miki wani abu makamancin wannan ki gaya mun ni na san hukunci da dauka wallahi a kansa Allah ya tabbatar da alkhairi mu je in taka maka